Dubai kike wace gida ba su da ke, maza ba su iya mikiri madiyar sai da tambara. Ta matan Dubai duka wace gida ba su da ke, mata dole ne su kira ki uwari matambara. Rima dole ne a kira ki dububin gaban dari, mike ki tashi abi ki zama ki kwashe ayari. Matan gida sun san da zaman ki har wajen gari, da kin zaka za a iso a ishe ki yan gari gari. Tauraruwa a cikin taurari wane dari, a daka a bari miki haiti yare matambara. Mai ado da gwalla a hannu hajari matambara, mai ado da gwalla a wuya hajari matambara. Taka laula biya hajari matambara, ki ci dukiyar ki kalau ba zago bale gara. Ko yaro na goye kan iya gane tambara, Sidi alhajari matambara. Mai bayan goya mai uba, tambara alƙali zauna kan sufin gaba. Yar malamai yar masarauta ba ake ki ba, kuma jikar gidan sarauta ba barki ba. Yar masarautar agadan sashi mu je gaba, ba ta san munafiki hajiya tambara. Bello banakin kallo inda ke wanar alkhairi magauta ya suka riya da ke. Wake kyauta kamar biyan bashi bayan da ke, ko makiyanki ya buga bai iya ja da ke. Gayyar mata kai gayya babu ke, nan gani nan barinki hajiya tambara. Kike wace gida ba su da ke, maza ba su iya mikiri madiyar sai da tambara.